hazilla haidar tarnakin yankai bar gaba dai mai kausar dodon kufar aliga damfar ya tsiran shirafa'u ta kamar ulama'u kai kake da nisa'u maulal mawali mai kurama'u an biyan na dauka kanka bana shakka duk abin da na saka tabbaci ne kwarai kafaka ya kani ga salahu rahatul arwahu mai gani daga lahu babban mutum maso Allahu ya na zauna a fada bunka dole saranda dan gidan Mahamuda bunka kai sai fa an cire ganda ba a maha'inci mai sutirta tsaraici arzikin mai faci har wanda ke siyar da mahuci kai fa maulana ne ka na gata na ne mai isar mun kai ne ranar da babu mai hakanan ne mai gida mai daji kan kamu muka gunji ba mu yi maka geji sha tsayi da da mana caji sannu sannu kwamanda dubiya ka tsaida shi bagarun hoda mata kadai ake wa oda kai ya imamu aliyu ya maki madaniyu azali abadiyu mun ka bayar gare ka safiyu